ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ita ko Batul kamar bata ji shi ba ta tsaya a inda take har sai da ya sake cewa yank madam ki dawo nan, ya nuna mata gefen Abu Trap. A hankali take tafiya har ta zo inda yake nuna mata din. Rigar ta kama daga ƙasa tana tukuikuyewa, tsayawa ta yi amma gaba ɗayanta shi take kamar kan kaya take tsaye. Tsayawan da ta yi gefen shi ne ya sa shi jin wani iri, so yake a gama hoton nan gaba ɗaya ya bar wajen don gaba ɗayan shi wani iri yake ji. Sai da mai hoto ya yi clicking wajen 30 sannan ya tsaya. Amma ce ta ce Abu Trap ya tsaya su yi daga shi sai Batul. Dago kanta sai ta dube shi ta ga shi ma ita yake kallo. Maza ta yi ta ɗauke kanta ta ƙara damƙe riganta da ƙarfi har hannunta na gumi, hawaye ne ke shirin fitowa daga idonta don gaba ɗaya a tsorace take. Tsayawa suka dukansu biyun don babu yadda suka iya. Mai hoton ne ya ce Abu Trap ya ɗan masa kusa da Batul. Matsawa ya yi don so yake a gama wannan photo session din da ta sa su yi. Tana ganin ya maso ita ma ta dan matsa baya. Tsayawa ya ran shi a ɓace yana kallonta. Hannunta ya kama ya jawo ta har sai da ta kusa fadawa jikin shi. Ido ta wara ta bi shi da shi, ta gaba ma ya kallonta. Sa'an mata juya ta gani ta ga hankalinsu na baya kansu. Wannan farar matar ce kawai ta ga ta kura musu ido tana kallon su. Da Batul ta kalle ta ne ta bi ta da harara, kanta ta dauke daga duban matar ta tsaya har photographer ya gama snapping ɗinsu. Yana gamawa sa'anta suka iso. Bayan sun gaggaisa aka sake sabon photo session. Aji da kamkin shiga ta yi, wai flash ɗin yana reflecting idan ta yana sa mata ciwon kai. Suna gamawa Batul da Farida suka ce za su je su yi pictures da friends ɗinsu. Affan suka fara haɗuwa da shi a garden ɗin school ɗin. Yana ganin su ya ce wa Batul, best friend, I will miss you. I don't know how I will start over without you. You have been there for me through good and bad times. All these 6 years. Bai karasa magana ba, kukan da take ta makalewa tun safe ya fito da gudu ta je ta mishi hug. Ta ce, Affan, I will miss you more. How you always make me laugh. How you make me waffles every weekend nights. Kuma har yanzu ban koya ba. Affan, mu je wike tare, kaji sai ka ci gaba da koya min. I will miss everything about you. Tana bude idanta da ke rafa za ta janye daga riƙon da ya mata, ta ga Abu Trap a tsaye daga gefe ya zubo mata hazard like ice ɗin shi yana hararanta kamar ma waya yake yi, amma ya kasa ci gaba da wayan. Sai tsayawa da yayi yana kallon inda suke. Idanta ta ɗauke ta ci gaba da magananta. Ta ce zan faɗa wa ma kar a kai ka Cyprus, a bari mu je UK tare. Farida da ta tsaya daga gefe tana share hawaye don sun ɓata tausayi, duk da ita ma tana tausayin kanta na rabuwa da masoyinta, amma ta san shakuwan Affan da Batul daban ne. Ce musu ta yi, you guys there kun tsaya kuna ta kuka and you are making me unemotional feel here. Won't anyone give me a hug? Hannayensu suka buɗe mata ta ja ita ma ta rungume su. Affan ne ya karfin hali da shi ma sun kusa sa shi kukan, ya ce musu, it's okay, I'm always the man, just give me a call and I will be there right away. Murmushi suka yi a tare suka ce mishi the man. Haka suka ci gaba da hiransu sannan suka gyara fuskokinsu suka je inda sauran abokanansu suka yi hotuna. Karfe 1:30 kowa ya shirin watsewa. Farida ce ta ce wa Batul, mu je gidanmu sai daga nan mu tafi from din. Daga nan it will be easier ko? Shiru Batul ta yi sannan ta ce okay mu je. Faɗawa sa'anti sai su turo min kayana. Faɗawa sa'anti sai su turo min kayana gidanku wajen anti Batul. Ta je ta faɗa mata komai sannan ta ce okay ku je sai ba liman ya zo miki da kayanki. Mota su anti suka shiga suka tafi wajen da su amma suka karasa. Ta ga su amma ma basu nan. Daga Abu Trap sai wannan farar matar ta zauna daga gaban mota tana ta kumbure. Ango sai ya bi Farida da harara ya ce, ina kika tsaya ina ta kiran wayanki ba ki receiving. Ce mishi ta yi Abu a silent wayan yake, ban ji bane. Batul ce a ranta addu'a take Allah ya sa ba da shi za su tafi ba. Da ta sani da kawai su anti ta bi, in ya so daga baya a kawo ta. Da ta ga Farida ta bude kofan baya ta shiga ne yasa ita ma ta bude ta shiga. Tana zama daga kan da za ta yi suka haɗa ido da Abu Trap. Harara ya sakar mata, ta yi saurin ɗauke kanta sannan ya ja mota suka fita daga wajen. Sau biyu idan suna haɗuwa ta Riya Miro da Batul tana saurin ɗaukewa. Daga ƙarshe komawa ta yi gefen Anas kana yadda ba za ta na kallon shi ba. Ita da ta san shi za ta fi ma ba za ta bari 'yan gidansu su tafi ba. Ga wannan heartbeat ɗin ya ƙi barinta kamar heart ɗin na shirin fitowa gaba ɗaya.
ita she is not comfortable. Aji da ya duba ya ga tana ta fushi, rage volume ɗin music yayi sannan ya kallo ta a hankali ya ce, "Babe, me ne kike ta ɓata rai?" Zumburo bakinta ta sake yi ta juyar da kanta ga kallon window, bai sake bi ta kanta ba, ya ci gaba da tuƙin shi cikin kwanciyar hankali har suka isa Wusetu gaban wani tangame mai gate ya tsaya yayi horn, mai gadi ne ya buɗe mishi ya sa kai ya shiga. Yana shiga ya nemi waje ya parking. Aji da ta fito daga mota, shi ma bi da suka fita a tare. Zagayawa ya ta ɓangaren ta ya mata magana, "Wai fushin me kike yi ne haka? Wai fushin mene kike yi ne haka? Kuma lafiya maka fito?" Ce mishi ta, "Yarinyar nan wace ce me haɗin ka da ita har za a ce ku yi snapping picture daga kai har ita?" Sannan ta bin motar gidansu sai na ku juya ya dubi motar ya kalli Batul da ke danna waya kanta sun kai side view ɗinta ake gani da lashes ɗinta da suka kwanta. Kallon da ta ga yana yi wa Batul ne yasa ta cewa, "Aliyu da kai fa nake magana." Jiwa ya ce mata, "She is my cousin." Kallon mamaki ta bi shi da shi don ta san almost duka cousin ɗin shi beside ai ta ga yarinyar yar minista ce kuma bai taba ce mata minista dan uwansa bane. Cikin rashin yadda ta ce, "Aliyu baka taba ce min a cousins ɗinka akwai yarinyar nan ba. Gaba ɗaya na ji bana son ta." Ce mata, "Well, there is the first time for everything. Yau kin san ta." Shi da kanshi mamakin kanshi, why did he lie? Me yasa ya ce Batul cousin ɗin shi ce bayan ba haka abin yake ba? Ce mishi ta sake yi, "Fine, naji. Duka cousin ɗinka na san su. Amma wannan ba na son ta. I told you she is my family and you are telling me it to my face that you don't like her." Kar ki manta, za mu yi aure nan da sati 3 masu zuwa. Sannan kuma kina disregard duk wanda kika ga dama. Ran shi da ta gani ya ɓaci ne sosai, yasa shi ce, "Babe, I'm sorry. Kawai dai ni ba na son yarinyar ne, tana bani haushi." Ya ce mata, "Naji, I'm going. We will talk later." Tunda ya shiga mota take tsaye a wajen, ta san halin shi baya son wasa bare in ran shi ya ɓaci. Yanzu ma haka ta san sai ta yi da gaske za ta shawo kan shi. Yadda ya fige motar ne kamar mai shirin tashi sama ya fita daga gate ɗin gidan, ya tsorata su Batul ba kaɗan ba. Maza ta jawo seat belt za ta saka, kenan suka haɗa ido. Wani kallo ya sakar mata, ta yi sauran sauke kanta a sanyaye. Kai ka sani, haka kawai kai ta ɓata rai kana ɓata wa kanka rai. Ai matar ma da za ta aure ka ina tausaya mata." Farida ce ta matso kusa da Batul ta ce cikin raɗa, "Ya je ta ɓata mishi rai shine zai zo ya sauke a kanmu. Ai kaɗan ma ya gani, sai ma ya aure ta don daga gani wannan babu abin da ta iya sai kwalliya. Mu dai kar ya je ya zubar da mu." Murmushi Batul ta yi ta ce, "Kai Farida, ke dai ni dai babu ruwana." Dago suka dube shi don su ga abin da ya faru, don sun ma ce hatsari aka yi. Ganin da suka yi lafiya ya sa su ajiyar zuciya. Cikin dakewar murya ya ce, "Ɗaya ta dawo gaba." A tare suka dago suka dubi junansu. "Batul, ki je gaba." A razana Batul ta kalli Farida a ranta cewa ta yi, "Farida, are you sick? Ya za a yi ki ce in je gaba?" Ce mata ta yi, "No, I'm okay here. Ke ki je." Cewa Farida ta yi, "Kin gani I'm by the road kuma highway ne, it's risky in buɗe ƙofa." Bai bari ta ƙarasa magana ba, yayi magana cikin tsawa ya ce, "Kuna ɓata min lokaci. Ɗaya ta dawo gaba, driver ɗinku ne ni." Karfe 3 saura suka isa gida. Suna shiga gida bayan yayi fakin suka buɗe ƙofofin suka fita. Har sun je bakin corridor ta ji yana cewa, "Ke?" Tsayawa sai take juyawa don ta san sunanta ba ke ba, kuma ta san ya san sunanta. Sai da ta ji ya ce, "Waye zai rufe miki ƙofa?" Sannan ta tuna ashe bata rufe mishi ƙofa ba. Komawa ta yi ta je ta tura ƙofan sannan ta dawo ta shiga. A falo ta tarar da Amma da Sadiq. Amma ce ta ce, "Batul, ku da za ku yi shirin fita me kuka tsaya yi a waje?" Bata ƙarasa ba ya shigo da sallama. "Amma akwai," ya ce wa sannu da zuwa. Amma kawai ya ce wa sannu da zuwa. Amma sannu da hutawa. Ya bi Farida da harara ya wuce ɗakin shi. Basu zauna a falo ba, suka haura sama don ba su yi azahar ba. Farida ce ta fara shiga toilet bayan ta cire kayan jikin da ta yi wanka ta yi alwala ta fito. Tunani Batul ta zauna yi na nema masa ta yadda da idea Farida na zuwa gidansu bayan akwai wannan masifaffa. Ba ta san lokacin da Farida ta fito ba sai ji ta yi ta taɓa ta a ɗan tsorata ta juyo. "How you scared me?" Dariya Farida ta yi ta ce, "Sarkin tsoro, tunanin me kike yi?" Miƙewa ta yi daga kan gadon ta fara cire kayanta, ita ma za ta shiga. Ta da murmushinta na tsokana cewa, "Farida, my charming prince." Da gudu Farida ta janyo ta suka zauna a kan gadon. A tare ta ce, "Oh my God, I have been waiting for this moment." Barin kira Affan in faɗa mishi. Tell me about him. Dan Allah, dogo ne, fari ne, he is handsome. Har shekarun shi nawa? Dan ina ne? Dariya Batul ta sa bata barta ta ƙarasa tambayoyinta ba. Ta ce miƙewa ta yi za ta tafi, ta yi sauri ta sake janyo ta ce, "Batul, da gaske nake miki fa.
waye shi? Finally mun same shi. Ce mata Batul ta yi, wasa fa nake miki Farida, ai ni dai you will be the first to know. Tun ban zauna tunanin shi ba, tsaki Farida ta ja ta sake ta ce ke dai positive vibe kila ce Allah. Ni ban sani ba ko 18th birthday ɗinki kike jira ki legalizing boyfriend ba. You still